nawa ga wata nawa ga wata 19 ko 20 dai ko alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du yawa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake haduwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatun littafin sahih muslim a kowace ranar juma'a yau juma'a 20 ga watan rabiul awwal shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabul masajid yau za mu tashi babul mashi ila salati haka ne? Dai bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين قال المصنف رحمه الله باب المشي إلى الصلاة تمحى به الخطايا وترفع به الدرجات قال وحدثني إسحاق بن منصور قال أخبرنا زكريا بن عدي قال أخبرنا عبيد الله يعني ابن عمرو عن زيد بن أبي أنيسة عن علي بن ثابت عن أبي حازم الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تطهر في بيته ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطوتان وتحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. Imam Nawawi ya sabab ya ce babul mashi ila salati tumha bihil khataya wa turfa'u bihi darajat. Babi mai magana cewa tafiya zuwa sallah ana goge kurakurai da shi takun da mutum kai kuma ana daga mai daraja. yace haddathana Ishaq ibn Mansur qala akhbarana Zakariya ibn Adi قال أخبرنا عبيد الله يعني ابن أمر عن زيد بن أبي أنيسة عن أدي بن ثابت عن أبي حازم الأشجعي سلمان الأغر كينان إن أبو حازم يروي تلقى أبو هريرة سلمان الأغر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تطهر في بيته دون دي الولا يسأكي دقى جداني ثم مشى إلى بيت من بيوت الله سنن يتفزوا داكي cikin ɗakunan Allah gida zuwa Allah masallaci kenan li yaqdi fariidatan min fara'idillah domin yayi wata farilla cikin farillan Allah wata sallah kenan kanat khutwatahu zambiya tai ko takunai guda biyu na dama da hagu yana kasancewa ihdahuma ta khuttu khati'a daya tana karkare kurakuran shi wa ukhra tarfa'u daraja daya kuma tana daukar daraja kaga wannan yana fa'idar yin alwala gida kafin a fita yin alwala gida kafin a fita yafi a je masallaci ayi sannan sallah a masallaci yafi sallah a wani waje kawai da za a shimfida tabarma sai da ya ce ila baitin min buyutillah kiyaye wa'annan duk yana da muhimmanci in wanda ya san misali ko da ya ga jami'i ana yi yafi so ya tafi masallaci yafi kuma hakan yafi zuciya ta kasance wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid yafi sannan kuma wasu falaloli da suka zo ba a ce jami'in da aka yi ba masallaci ba jami'i bane amma dai akwai wasu falaloli da suka zo wanda suke nuna sai wanda yayi alwala cikin gida ya fita kuma ba abin da yake nufi sai sallah sannan kuma yayi sallah a cikin masallaci shi ma wannan yana da kyawu ya kasance mutum ya fita ba abin da yake nufi sai sallah yafi mai sauki bisa ga inda ya samu sallah kawai ya tsaya yayi kun ga wannan akwai ihtisabi mu bari sai an gama okay wannan yafi ihtisabi yafi neman lada kuma yafi ka dauki abin da muhimmanci yanzu wannan fitar ta sallah ɗaya ce kaga ba za ka hada ga wai sallah kawai kaga ana yi ga hanya ka tsaya ba don shi ko ga hanyar kake ya kamata ka kyautace niyyar cewa kana neman sallah in lokacin sallah yayi kana neman wurin sallah sai kasance ba kawai an haɗu bane da sallah
ta hito cikin zuciya ne. Wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس وقال قتيبة حدثنا بكر يعني ابن مضر كلاهما عن ابن الهاد عن محمد بن ابراهيم عن عبد الرحمن عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وفي حديث بكر انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. قال bai mu karanta wannan yace wa dasna Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana al-Layth wa haddathana Qutaybah ya kuma daga gare shi qala haddathana Bakar ya ibn Mudar kilahuma عن الهاد عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ina dibi me yasa dukkanin isnadan guda biyu daga Qutayba ne kawai bambanci irin haka zai ce haddathana Qutayba qala haddathana Layth wa Bakar bin Mudar kun fahimta abin da ke magana akai yanzu bambancin isnadan guda biyu kawai wane ne Qutayba ne a kowane isnadi kun fahimta a zani na farko Qutayba ya rawaito daga wa isnadi na biyu Bakar Qutayba ya rawaito daga wa Bakar bin Mudar ko kuma dukkanin su bi sun rawaito daga Ibn al-Had haka ne su saboda mi tahwil sanad na'am saboda me maybe daga baya an Muhammad bin Ibrahim an Abi Salamah ibn Abdurrahman an Abi Hurairah radiyallahu sallallahu alaihi wasallam qala wa fi hadisi Bakar hadisin isnadi na biyu kenan ko Bakar bin Mudar annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ara'aytum law anna naharan bi babi ahadikum kuna ganin da akwai wata korama a bakin kofar ɗayan ku yaktasilu minhu kullu yawmin 5 marat wanda yake wanka kullun so 5 hal yabqa min daranihi shay'un wani abu na kazantar jiki ne za ta rage kullu yayin wanka so 5 qalu la suka ce a ya rasulullah لا يبقى من درنه شيء قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا salloli guda biyar da Allah ke karkare kurakurai da su wannan hadisin wasu malamai sun amfani da shi akan cewa salloli guda biyar suna goge har kaba'ir har manyan zunubai suna goge ba kanana ba dai dalili kuwa ya ce hal yabqa min daranihi shay'un wani kazanta ko wani iri ne na kira tana ragewa suka ce ba ta ragewa sai suka ce to kaga wani na nuna cewa kenan dukkanin zunubai wannan hadisi na nuna da saga'ir da kaba'ir wannan matsala ce mai sabani akwai hadisi ne zo musamman yana nuna cewa saga'ir mafi yawan malamai suna ga kaba'ir sai dai tuba wallahu ta'ala alam amma dai ka san kawai cewa salloli guda biyar suna goge dukkanin kurakurai kanana da manya قال وحدثنا وابو قريب قال حدثنا ابو معاويه عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر وهو ابن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار جبر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات قال الحسن وما يبكي ذلك من الدرن قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب قال حدثنا بن هارون قال أخبرنا محمد بن مطر عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من غدا إلى المسجد أو راح عبد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح nuzulan abincin kwacciyari da ake cewa ɗaya babu fadil su ba nuzulan ba na gidaje bane ba masauki yake nufi ba don haka Allah zai mai tanadin abincin tarbon baki da safe da yamma kaga kenan a aljanna kaga kenan aljanna ta tabbata gare shi kenan wata siga ce ta cewa ya zama dan aljanna babu fadil julusi fi masallahu wa ala subhi wa fadil mahajir
قال وحدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا سماك بن حرب يحيى بن يحيى واللفظ له قال أخبرنا أبو خيثمة عن سماك بن حرب قال قلت لجابر بن سمرة أكنت تجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم كثيرا كان لا يقوم في مصلاه الذي يصلي فيه الصبح أو الغداء حتى تطلع الشمس فإذا طلعت الشمس قام وكانوا يتحدثون فيأخذون من أمر الجاهلية فيضحكون ويتبسم. Imam An-Nawawi ya ce babu fadlil julusi fi musallahu ba'da subhi wa fadlil masajid. Babu magana game da falalan mutum ya zamna inda yayi sallah bayan sallah asuba da kuma falal masallatai gaba daya. Yace haddathana Ahmad bin Abdullah bin Yunus qala haddathana Zuhair shine Zuhair bin Muawiya Abu Khaythama qala haddathana Simak shine Simak bin Harb وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال أخبرنا أبو خيثمة عن سماك بن حرب قال قلت لجابر بن سمرة أكنت تجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم yace Simak bin Harb yace na tambaye Jabir bin Samura ko a bashi ko ba da shi bai na yi ko na'am na ce ma Jabir akunta tujalisu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shin kana zama tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam qala na'am kathiran yace da yawa ina zama tare da shi kana la yaqumu min musallahu alladhi yusalli fihi as-subh ya kasance baya tashi daga wurin da yayi sallar asuba in yayi sallar asuba nan yake zama awul ghadati ko salatul ghadati yace dukkanin su ma'anar sallar asuba hatta tallu ash-shamsu har sai rana ta fito fa idza tala'at ash-shamsu qama idan rana ta fito sai ya tashi daga wurin wa kanu yatahaddathuna sahabbai sun kasance suna tafira a baya ne a cikin sahu fa ya'khuduna fi amil jahiliya suna dauko labarin jahiliya suna tattaunawa cewa lokacin jahiliya nayi kaza a lokacin jahiliya nayi kaza sai su yi ta dariya a baya dai waye tabassamu shi kuma ne musu murmushi wato shi na zamne na ta tasbihi su kuma suna zamne suna ta labari idan suka kai abin dariya sai yi murmushi shi ma tare da su tunda tasbihi baya hana kana ji baya hana kana tasbihi kana zamne kana jin abin da ake faɗi sannan wannan ya nuna cewa yana halatta a cikin ayi maganar duniya a cikin masallaci muddin ba ta sabo Allah bane abinda ba a cikin masallaci shine daga sauti da daga murya ana ta tattauna ana ta abubuwan da suka shafi amma maganar duniya ana yi misali yana halatta a sa mitin din unguwa a cikin masallaci mitin din unguwa na tattauna ya zamu yi da matsalar ruwa ya zamu yi da matsalar makarantunmu na islamiyya ya zamu yi da matsalar tsaro sai a sa cikin masallaci wannan yana sa masallaci ya kasance ya shiga cikin zukatan mutane kamar hudu ba ta satin da ya wuce kan masallaci a lokacin annabi sallallahu alaihi masallaci shine komai da komai kuma wannan shi ka sa zuciyar mutane ta haɗu bancin abin da ake ciki na sallah da karatun qur'ani da ambaton Allah da ilimi wanda ke duk wannan lamurra ne wanda ana iya fahimta suna addini ne a masallaci ake shari'a lokacin annabi ta kai ƙara an kai ƙarar wannan ya kai ƙarar wannan a ba wannan rantsuwa a ce wannan ya kawo shaidu a cikin masallaci ake asibiti Sa'ad bin Mu'adh a cikin masallaci ya rasu ana jinya ta yi don haka cikin masallaci ake asibiti a lokacin shi cikin masallaci yake aje baki in sun taho cikin masallaci yake tattaunawa da waɗanda ba musulmi ba in sun zo yana so yi musu da'awa a cikin masallaci yake zama da su cikin masallaci aka saukar da suratu Ali Imran qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum wannan a tattaunawa da annabi yayi da nasara na Jiran a cikin masallaci annabi yake ɗaure fursunonin yaƙi sai ya kasance an kama fursunan yaƙi kamar Thumama cikin masallaci aka ɗaure shi wata masallaci sai ya kasance ya tattara komai da komai ya tattara duk abin da mutum yana bukata ce in baka zo don sallah ba ko karatun Qur'ani ko tasbihi ko karatu ka zo ka kawo karar wani ko wani ya zo ya kawo karar ka ko ka zo an yi jinyar ka ko ka zo shirin zuwa jihadi ko ka zo shedu ko ka zo wani abu cikin abubuwan da ka daka al'amuran duniya wannan hadisi yana nuna ana yin lamuran duniya a cikin masallaci abinda ba a yi shigaltuwa ba a yi da lamuran da ba su da amfani kun ga su suna tattauna abubuwan jahiliya me suke suna gode ma Allah da ni'imar musulunci
yanzu a lokacin jahiliya muna kashe 'ya'ya mata, a lokacin jahiliya muna bauta mu gunki, yanzu alhamdulillah Allah ya kawo ni'imam. Zaka sai su faɗi wani abu sai su wa kansu dariya cewa a da mun yi kaza, a da mun yi kaza. Ko kai yanzu akwai wasu abubuwa da ka tunuwa a da suka gode ma Allah cewa a da na yi kaza sai kai dariya. To irin wannan ne suke yi cikin masallaci. Don haka abin da ba yi cikin masallaci shine abin da ya shafi sabon Allah kowanne iri, ko abin da yake kai ga sabon Allah. Don shi aka hana kasuwanci, saboda kamar yadda zamu cimma hadisi mafi inda bagiren da Allah ya fiki a bayan kasa shine kasuwanni, saboda kasuwanci da ke cire ma algushu ko ƙarya ko rantsuwar da bata dace ba. Sannan kasuwanci abu ne yake mahad duniya ce kawai aka samu ya zan in mai da 15 in mai da 15 20. Haka aka hana daga sauti a cikin masallaci, saboda daga sauti kuma ya tafiyar da ladabi, ya tafiyar da sakina da waƙar da ake so a samu na natsuwa. Amma dai lamuran duniya ya ka babu laifi. Mutane na cikin tambayar da suke yawan buguwa suna yi, idan ina da jarabawa in shiga masallaci in yi karatu, ce yana halatta ka shiga masallaci ka yi karatu, ko da boko ne, chemistry ne da karanta, english ne, yana halatta ka shiga karanta. A natsi kake yi, abu ne kake yi wanda yake la'alla zai amfane ka ya amfane wasu. To da irin waɗannan abubuwan ana yi a cikin masallaci. Dalili shine wannan hadisin. Sannan wani yana nuna halin kwarai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hali kyakkyawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa babu magana babu komai, shi ambaton Allah amma yana wa mutane, yana sakin mutane fuska, yana wa mutane dariya. Da haka masu lazimi idan wani ya zo yana halatta su saka mai fuska, su yi mai murmushi, su yi mai murmushi. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان. wani ya taɓa tambaya ta nan cikin ku me bambancin wa haddathana ko haddathana ne ce akwai wawun? Ci gaba da karanta. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان قال أبو بكر وحدثنا محمد بن بشر عن زكريا كلاهما عن سماك عن جابر بن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى الفجر جلس في مصلاه حتى تطلع الشمس حسنا. Hasanan, watan da kyau, ta fito da kyau, ba da ana cewa ta fito ba ta fito ba, tallu ash-shamsu hasanan, rana ta fito da kyau, kowa ya san ta fito, sannan ya bin masallaci. قال وحدثنا قتيبة وأبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص وحدثنا ابن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة كلاهما عن سماك بهذا الإسناد ولم يقولا حسنا. قال وحدثنا هارون بن معروف وإسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا ابن أبي ذباب في رواية هارون وفي حديث الأنصاري حدثنا الحارث عن عبد الرحمن بن مهران مولى أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أحب البلاد إلى الله تعالى مساجدها. كنا تعالى؟ أي بسم الله. وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. طيب كاره kawo mana wannan hadisin yace haddathana Harun bin Ma'ruf wa Ishaq bin Musa al-Ansari qala haddathana Anas ibn Iyad qala haddathani ibn Abi Dhubab al-Harith bin Abdurrahman bin Abi Dhubab fi riwayati Harun malamin shi na farko kenan Harun bin Ma'ruf wa fi hadith al-Ansari haddathani al-Harith wato ya faɗi suna ne kenan wancan ibn Abi Dhubab kenan. Ibn Abi Dhubab inna suna ne al-Harith bin Abdurrahman, ga yana riwaya Harun bin Ma'ruf ya faɗi suna ne ce al-Harith an Abdurrahman ibn Mahran maula Abi Huraira an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ahabbul biladi ila Allah masajiduha, mafi soyuwar wurare a cikin gari shine masallatan garin, masoyin wuri zuwa ga Allah kenan. Wa abgabul biladi ila Allah aswaquha, mafi munin wurare a gari shine kasuwanni, domin na ake sabon Allah da yawa, na ake cin riba, nan ake algushu, na ake ƙarya, na ake rantsuwar da bata dace ba. Yanzu masallatai su suka fi soyuwa ga Allah. Bai kamata a kushe wanda ya gina masallaci ko a kushe a soke gina masallatai ba, bai kamata ba. Satin da ya wuce da aka gina masallaci, wannan sabon masallaci da aka gina, wani ya ce mutane yunwa suke ji ba masallaci suke bukata ba. Duk abin da ka yi na alheri sai ka samu wanda zai kushe. Kakka da waye mutum ya gina masallaci a ce ba shi ake cewa abinci yake. In ka ba da abincin, wani dan boko cewa zai ba abinci mutane ke bukata ba, a gina su yi karatu na boko. In ka ba su wani ya ce ya karatun boko ba a yi na addini ba, su kakka damu da duk wannan kawai. In za ka yi abin kwarai ka diba ka ga mi ka ga tsakani da Allah ana bukata, kuma mi ka ga
zaka samu lada inda Allah kawai ka rufe ma mutane wannan kafar. Wani da zai ce da kaza aka yi to shi ya je kaza din mana. Yanzu mutane da ke suka cewa misali na sha faɗin wannan tafsiri Ramadan an ɗauki tafsiri mutane abinci ya kamata a basu. In Ramadan ya ƙare har Ramadan ya dawo duk program ake sawa na himma matasa na noma mu koma gona na siyasa duk wayannan daidai ne mutane ba su jin yunwa wannan lokacin sai Ramadan ya inda a karanta Qur'ani sai su ce yunwa suka ji. Kaga wannan wani shedan ne kawai ke tsaya ya rubuta ya kawo wannan. Akwai wanda duk da tafsirin da ake yi da online gane kai wai kudin data ga an ba mutane sun ci abinci. Data naira 300 fa ko data 400 kuma shi ga da data ce sai yake wannan rubutun. Kaga shi ya fi cancanta da ya bada kudin data ta yi ga mutane da wannan rubutun da yake yi. Ala kulli halin abin da ya kamata mu fahimta shine in zaka aiki alkhairi kawai ka diba ka ga wanda ya fi dacewa. Mutane duk abin da kai sai sun yi magana. Sannan ni har yanzu ban yarda cewa masallatan Juma'a sun isa ba. Babu kyawu a dinga masallatai ba a cika wani a tafi wani ba. Amma da yawa masallatai da sai sun rufe titin mutane wanda yake ba daidai bane. Saboda kawai muna da fauda ne bamu da biyar doka ba a sallah a hanya amma mafi yawa masallatan Juma'a mu sai an yi sallah akan hanya sai an tare sai wani ya samu a bisa hanya yayi sallah. Me laifin wani ya dauko zai kai mata tai ko ɗanai ko wani makwabci ne asibiti don kawai ku tare hanya? Ai ba sallah ba bisa titi ake yi ba daidai ba ne. Wannan rashin doka ne da rashin kowa yadda ya ga dama don shi ne. Tuna kaga in dai za a yi sallah bisa titi a tare wanda zai je asibiti kila ya ɗauko mai naƙuda kila ya yi sallah ta inda ake sallah ƙarfe 1 ku kuma masallacin ku sai 2:30 amma sai ya tare titi. Kaga ba daidai bane ko kuma zai je masallaci inda karfe 2 zai je ya sallah ku kuma dai kuke sallah amma kun tare titi duk ba daidai bane. Su kaga ko dai masallatan ne kila ake gina su ta yadda ba a amfani da space kila da yawa wanda zai kila a yi sama da ƙasa da sama da ƙasa a yi ta tafiya yadda mutane za su kasance ba su takura ma jama'a ba ko kuma akwai buƙatar masallatai ne wasu wurare domin kada a tare hanya. Amma magana cewa da a gina masallaci yanzu gara an ba mutane kuɗi sun sai tuwon dawa ba daidai ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala na? In masallaci za su yawa inda ake shiga ba a cika su ba. Amma masallaci bai isa ba sai a ce ba a gina wannan gudun ƙarshen zamani ko kaso ƙarshen zamani ya zo sai ya zo. Wayannan abubuwan da ake faɗin ƙarshen zamani idan masu aibi ne ake magana abubuwan da suke da aibi. Amma yanzu kaje ka samu inda mutane ba su da masallacin Juma'a kai musu masallacin Juma'a sai a ce ƙarshen zamani ne baka kyauta ba daidai bane. Ayi kanta mutu. Wannan ne so yi bayani game da hadisin. Babun man ahaqqa bil imama. Qala wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala hadathana Abu Awana an Qatara an Abi Nadara an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam إذا كانوا ثلاثة فليؤمهم أحدهم وأحقهم بالإمامة أقرأهم. نعم. وندي في القرآن شيء بتنجنت عبادة الله. حدثنا محمد بن بشار. قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا شعبة وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد بن أحمد عن سعيد بن أبي عروبة وحدثني أبو غسان المسمعي قال حدثنا معاذ وهو ابن هشام قال حدثني أبي كلهم عن قتادة بهذا الإسناد المثل. قال وحدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا سالم بن نوح وحدثنا قال حدثنا ابن مبارك جميعا عن الجريري عن أبي نضر عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو سعيد الأشج كلاهما عن أبي خالد قال أبو بكر حدثنا أبو خالد الأحمر عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء عن أوس بن ضمعج عن أبي مسعود الأنصاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقرأوهم لكتاب الله فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة فإن كانوا في السنة سواء فأقدموهم كانوا في الهجرة سواء فأقدموهم سلما ولا يؤمن الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكرمته
إلا بإذنه. قال الأشج في روايته مكانا سلما سرنا. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو سعيد الأشج أبلا بن سعيد الأشج كنن كلاهما عن أبي خالد سنن سليمان بن حيان قال أبو بكر بن أبي شيبة كنن مالم مسلم نفرقو حدثنا أبو خالد الأحمر عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء عن أوس بن الضمعجن عن أبي مسعود الأنصاري عقبة بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah yana limancin mutane wanda ya fi su karatun sanin littafin Allah wanda ya fi su karatun littafin Allah haka wanda ya fi Qur'ani shi ka bada sallah fa in kanu fil qira'ati sawa in sun kasance game da Qur'ani daidai suke kowa ya iya karatu ne daidai fa alamuhum bis sunna wanda ya fi sanin sunna wanda ya fi sanin hadisai wanda ya fi sanin sunna domin ya sai da sallah take baci yadda annabi ke sallah da sauransu fa in kanu fi sunnati sawa in daidai suke ga sanin sunna fa aqdamuhum hijra wanda ya fi su dadewa yin hijira fi su fara yin hijira ta Madina kaga hijira saboda hijira kamar shiga musulunci ce haka wanda ya riga ka hijira ya fika insha Allah ya ce me لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا أما وكلا وعد الله الحسنى أما دي ba daidai bane zaka gurgure da mutum riga ka hijira gurgure ya fi ka falala fa in kanu fil hijrati sawa in lokaci ɗaya suka yi hijira watan daidai suke game da hijira fa aqdamuhum silman wanda ya riga su shiga musulunci duk wanda ya riga ka musulunci ya fi ka don shi zamu ji gaba in musulunci zamu ji wannan riwaya ta musulunci ta zo da shekaru misali yanzu duk wanda ya tsofe maka da shekara ɗaya ya riga ka shiga musulunci mun fahimta ko wanda ya girme ka gwagwade da ya girme ka riga ka shiga musulunci da haka nan sai da ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya dade sannan bismillah kana da dama amma ba dole ba ne yanzu kai ne aka sa liman tun kafin a sa limancin ya kamata a yi wannan to amma yanzu an sa ka liman kai ne ratibi liman ko da yaushe to ba dole ba ne duk wanda da wani alaran mai zo sai ka jayi ya shiga ka fahimta? musamman in kai ma kana da ƙur'anin karantawa ka iya sallah dalili akan haka shine annabi sassa in bainan sai sa sayyidina abubakar kuma ya ce wa aqra'ukum ubay bin ka'ab nana amma sai sa abubakar siddiq radiyallahu anhu to shine in wannan ya fi iya karatu wannan ya fi iya sallah abinda suke cewa idan wannan da ya fi iya sallah ya iya karatun shi ma to sai a gabatar da shi kamar da annabi sai ke gabatar da abubakar saboda annabi da kai ne ya faɗi cewa ubay bin ka'ab ya fi iya qur'ani amma kuma in ya tashi wa yake bage ba da sallah abubakar iya karatu amma ne ya iya sanin fassara karatu da alqur'ani fassara ba ita ake magana ba wanda ya fi iya sanin fassara sai ramadan a kashe tafsiri wanda ya iya karatu sai a bashi ba da sallah sai a raba musu aiki ko kuma in yayi karatu ya gama bayan sallah tashi musu nasiha ya fassara musu abin da ya hodi dai yace wala ya ummanna rajulu wal a musulunci akwai girmama wanda ya fika shekaru duk shine wanda ya shiga musulunci kawai yace wala ya ummanna rajula fi sultanihi kada mutun ya ba mutun sallah a cikin shugabanci ne don haka asali shine shugaba ke bada sallah masallatan da akwai wanda mutane ke masallaci a gidansu saboda yawan jama'a to shine liman sai in shi gida ma yace wani ka bada sallah don haka in kun je bakunci gidan mutun shine liman in shi ya ce wani ka bada sallah amma baya halatta ka shiga gida ne ka shiga gaba a shahida ka shiga ka bada sallah annabi ya ce wala ya ummanna rajula fi sultani kada mutun ya ba mutun limanci a cikin shugabanci ne inda duk ƙasa ne yake in ma'aikata ta ce shine babban ma'aikaci wurin gaba ɗaya shine shugaban ma'aikatan to shine liman in shine vice chancellor misali a university to shi al-liman in shi a principal a secondary school shi al-liman haka wani ba zai zo ya jayayyar limanci da shi ba in wata ma'aikata ce shi babba shi an liman in shi shugaban kasuwa a kasuwa shi an liman sai shi ya ce a sawa ne limanci saboda wani abu haka a gida ne in kun tafi shine liman wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa bi idnihi kada ya zamna a gida ne a wajen da aka tanadar mai ya zamna sai da izini ne
yanzu misali in ka shiga falon mutum yanzu da ake falo inda ne da ake shimfiɗawa akwai da za ka ga filon mai gida ne nan yake zamna baka zuwa wurin ka zamna wakka yanzu da ake falo kila akwai inda shi mai gidan ka zamnawa baka taya wurin ka zauna don haka in ka shiga gidan mutum abinda a daidai wannan shine daidai shine wani ka jira ya gaya maka inda za ka zauna in ka shiga shi da cewa zamna nan ka zauna kaga yanzu haka ake inda aka waye aka ci gaba kaga ashe hadisi ne ke nuna haka baka zuwa kawai ka zamna inda kawai ashe ne shi ya ka zama sai ya koma gefe yana jiran ka haka in ka shiga cikin gidan mutum ko ka shiga cikin falo ne tsaye za ka yi sai zai ce maka zauna sai ka zauna ina maka inda za ka zauna saboda mai annabi ya ce wala yaqud fi baitihi ala takrumatihi illa bi idnihi kada ka je ka zauna inda ba na aka zama ba ya danganta da karancin ka kai ba ya danganta da karancin ka amma da yawa ana haka nan da yawa mutum na zana inda bai kamata ya zauna ba akwai dalilai wani ma in ka je gida ne ku jira karara ce wadda kai sauyi ka zauna baya so a gane kaga zaka buzanta shi kada zama sai ta kare don haka in ka bari ya nuna maka yanzu ka zauna wata shi biyar ka'ida daidai daɗi yake da shi akwai wani inda ka zauna inda bai son a zauna wurin kawai balarabe ba zai so ka zauna inda mata ce ka zama ba cikin wurin wallahi ba zai so ka zauna inda mata ce ka zama zai yi kujera da kace ka zauna nan mata ce ka zama sai ya ji haraji don haka in ka shigo ka bari kawai sai ya ce baka zauna nan sai ka zauna inda haka baka to kaga annabi ne yana da hikima ka zauna a shimfiɗa tai sai da izini ne don haka shi zai ba ce ga inda zaka zauna ga inda zaka zauna akwai takardun shi da sirrin shi inda yake zama akwai takardun shi da sirrin shi watan kula da ita wayewa da ta yi daidai da addini daidai take wani akwai wanda baya wa mutane lift a motar shi saboda motar shi duk takardu ne na sirri wani na shigowa zai ɗauki takardar gari takardar bice kaga ba daidai bane mutane suna da sirri duk abin da ya keɓanci mutum to akwai sirri ne da ya kamata ka bashi wannan girmamawa ta sirri ne ya diba abinai noshin mutuwa take da matsala wata kada da kake boya cikin motar ka cikin falon ka cikin ofisin ka duk in ka mutu fidda ita za a yi Allah ya tufa muna asiri sai karanta muna na gaba sai ce sai qala al-ashajju fi riwayati makana silman sinnan maimakon silman wanda ya riga musulunci sai ce wanda ya riga shekaru duk ɗaya ne kuma duk wanda ya raka shekaru yanzu ya fika musulunci in kuma shiga musulunci lokacin da shiga akai ko yanzu shiga akai an samu motsin da duk shiga suka yi to wanda ya riga shiga musulunci in kuma da cikin musulunci aka haife ku to wanda ya girme maka ya riga ka shiga musulunci tayyib wa hadathana abu quraib qala hadathana abu muawiya wa hadathana ishaq qala ahbana jarir abu muawiya wa hadathana al-ashaj qala hadathana ibn fudayl wa hadathana ibn abi umara قال حدثنا سفيان كلهم عن الأعمش بهذا الإسناد مثله قال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن إسماعيل بن رجاء قال سمعت أوس بن دمعج يقول سمعت أبا مسعود يقول قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله وأقدمهم قراءة فإن كانت قراءته سواء فليؤمهم أقدمهم هجرة فإن كانوا في الهجرة سواء فليؤمهم أكبرهم سنا ولا تؤمن الرجل في أهله ولا في سلطانه ولا تجلس على تكرمته في بيته إلا أن يأذن لك أو بإذنه. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن أبي كلابة عن مالك بن حويرث قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شباب. kun ga yadda wannan hadisi ya tawo ba idan kika muka yanzu fa shine wayewa ta zamani in ka je gidan mutum ka jira ya ce ka zauna shi ke nuna cewa wannan ya waye kun gane cikin hadisi yake illa an ya'zana laka aw bi idnihi wallahi babu wayewa da ta kai hadisai ta kai karatun addini amma matsala mafi yawa mutane suna karantawa ana wucewa kawai wani ba zai kula da dabbakawa ba in ka je gidan mutum ka jira ya ce zauna zai ci wannan ya waye ya sa abin da yake yi so a shi kaga hadisi ne haddathana zuhair ala wa hadathani zuhair ibn harb kuna da wa haddathani ala wa hadathani zuhair ibn harb ala hadathana isma'il ibn ibrahim قال حدثنا أيوب عن أبي كلابة عن مالك بن حويرث قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن متقاربون فأقمنا عنده 20 ليلة
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما رقيقا فظن أن قد اشتق فسألنا عن من تركنا من أهلنا فأخبرناه فقال ارجعوا إلى أهلكم فأقيموا فيهم وعلموهم ومروهم فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم ثم ليؤمكم أكبركم. يأتي وحدثنا زهير بن حرب وإسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب بن أبي قلابة عن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شبابة متقاربون منذ عند النبي صلى الله عليه وسلم منا سماري wanda muke sa'an juna fa aqamna indahu 20 laila sai muka tsaya inda annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 20 wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rahiman raqiqan a wani dabbi rafiqan annabi sallallahu ya kasance rahiman mai tausayi raqiqan mai tattausan lamari raqiqan ko rafiqan duk ɗaya ne arif ya fi shiga cikin halaye abinda ba a gani a ce wani taushin hali raqiq kuma ya fi shiga ga abinda ake gani a ce zanin nan raqiq wato bai da kauri ko ginin nan raqiq ba ta da kauri da yawa duk dai abu ɗaya ne cewa mai saukin lamari ne fa zanna anna qad ishtaqna ahlana sai yayi tsammanin cewa fa mun yi shauki mun yi kewar iyalanmu wata mun dade inda shike fasa'alana an man tarakna min ahlina sai muka ya tambaye mu wa kuka baro gida halan kai wa gare ka ina da mahaifiya ina da mahaifi ina da kani ina da mata fa akhbarnahu sai muka bashi labari fa qala sai ya ce irji'u ila ahlikum ku koma inda iyalanku wannan shine asalin hutu da aka bai ya an je karatu kan yi shauƙin gida sai ka zo hutu kun ga su ma suka ce annabi ya fahimci mun yi shauƙin mun yi kewar gida don haka sai annabi yanzu ya ba su hutu ya ce irji'u ila ahlikum ku koma zuwa iyalanku fa aqimu fihim ku tsaya can cikin su wa allimuhum ku koya musu abin da kuka koya wa muruhum ku umurce su da amuran addini fa idza hadaratis salatu idan sallah ta yi lokacin sallah yayi falyu'adhdhil lakum ahadukum ayanku ya kiran sallah thumma liya ummukum akbarukum sannan wanda ya fi ku girma ya bada sallah nan don me ya kawo wanda ya fi girma saboda tare suka yi karatu inda annabi kwanaki da suka yi wajen kwana 20 suka yi duk su duka za ka ga sanin qur'anin su daya sanin sunnar su daya don haka sai a dibi wanda ya fi wanda ya fi girma wasu malamai suka hujja da wannan hadisin cewa limanci ya fi ladanci falala ta ina suka samu ci wannan hadisin saboda kiran sallah kawai aka ce ahadukum ɗayan ku kawai kira sallah kowanne ne ma babu wani ka'ida babu wani wanda ya fi wani amma an zo sallah wanda ya fi girma kun fahimta haka suka ce kiran sallah wata na sha gaya muku ta gefen dalilai yin sallah kiran sallah ya fi falala ta gefen dalilai za kawo hadisai yanzu an ce ana son kawo hadisan falalar limanci da hadisan falalar kiran sallah wanda aka ce kawo hadisan falalar kiran sallah zai fi ka tara hadisai da yawa dalilai da yawa to kuma abin da ke nuna cewa limanci ya fi kiran sallah shine annabi bai kiran sallah ba limanci yayi haka sai na abubakar haka umar haka usman haka ali kaga wanda hujja ce mai karfi sosai cewa waɗannan gaba ɗaya bi suka yi limanci suka yi ba kiran sallah ba don haka kowanne su dina tashi falala wani na ɗaya daga cikin hadisan da suke nuna falalar cewa kiran sallah limanci ya fi kiran sallah bismillah ci gaba da karanta قال وحدثنا أبو ربيع الزهراني وحلف بن هشام قال حدثنا حماد عن أيوب بهذا الإسناد قال وحدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب قال لي أبو كلابة قال حدثنا مالك بن حويرث أبو سليمان قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ناس ونحن شبابة متقاربون واقتص على حديث بنحو حديث من عليا قال وارثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي عن خالد الخزاع عن أبي كلابة عن مالك بن حويرث قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أنا وصاحب لي فلما أردنا الانكفال من عنده قال لنا إذا حدثت الصلاة
زنا ثم أقيما فأذنا ثم أقيما وليؤمكما أكبركما. وحدثناه أبو سعيد الأشجي قال حدثنا حفص يعني ابن قياس قال حدثنا خالد الحذاء بهذا الإسناد وزاد قال الحذاء وكان متقاربين في القراءة. باب استحباب القنوت في جميع الصلاة إذا نزلت بالمسلمين نازلة. yanzu magana kunuti zamu shiga. قال حدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس ابن يزيد عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن مسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنهما سمعا أبا هريرة يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حين يفرغ من صلاة الفجر من القراءة حين يفرغ من صلاة الفجر من القراءة ويكبر ويرفع رأسه سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ثم يقول وهو قائم اللهم أنجل وليد بن الوليد وسلمة بن هشام وعياش بن أبي ربيعة والمستضعفين من المؤمنين اللهم اشدد وطاعتك على مضر واجعلها عليهم كسني يوسف اللهم لعن لحيان ورعنا وذكوان وعصي أسد الله ورسوله. ثم بلغنا أنه ترك ذلك لما أنزل ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Imamu Nawawi ya sababu yace babu istihbabil qunuti fi jami'is salah, babu mai nuna mustahabbancin yin kunuti ga dukkan salloli guda biyar idza nazalat bil muslimina nazila, idan wata musiba ta sauka ga musulmi. Yace haddathana Abu Tahir Ahmad bin Sarh kenan wa Harbal ibn Yahya qala haddathana ibn Wahab qala akhbarani Yunus bin Yazid an ibn Shihab qala akhbarani Sa'id ibn al-Musayyib wa Abu Salamah بن عبد الرحمن بن عوف أنهما سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حين يفرغ من صلاة الفجر من القراءة ويكبر ويرفع رأسه. annabi sai ya kasance yana cewa idan ya gama karatu a sallar asuba, ya gama karatu kenan raka'a ta biyu ce, yayi ruku'i ya dauko daga ruku'i sai ya ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Bayan ya ci haka sun bai kulu wa huwa qa'imun, sannan ya ce yana tsaye Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Salmata bin Hisham, Allah ka tsarsar da Walid bin Walid da Salma bin Hisham wa Ayyash bin Abi Rabi'a wal mustalafina min al-mu'minina, da masu rauni na mu'minai da mushrikai suka kama suka rike. Allahumma shdur wata'ataka ala mudar, Allah ka tsananta damƙakka akan kabilan mudar, waj'alha alaihim sinin ka sini Yusuf, ka sanya musu fari kamar da ka sanya mutane annabi Yusuf wannan shekarun 7 da suka yi suna neman abinci. Allahumma al'an lihyan wa ri'lan wa zakwan, Allah ka la'anci wayannan kabilun guda uku da lihyan da ri'lan da zakwan wa usayyata da kabilan usayyata, ita asatillaha wa rasulahu, ta saba ma Allah da manzon shi. thumma balagana annahu taraka zalika, sannan muka samu labarin cewa annabi ya bayyin haka lamma nazala laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum, cewa ba al'amarin ba naka bane da wanda Allah zai la'anta, ba don haka aka aiko ka ba. In Allah ya ga dama zai karbi tuban su, in Allah ya ga dama zai azabtar da su. Fa innahum zalimun, lalle sun yi zalunci. Bayan an gama yakin Uhudu, annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wayannan akwai mutanen da ya aika suwa wasu wa'azi bayan ɗayansu ya musulunta, da suka tafi sai mutanen suka kama su suka kakkashe wasu, annabi ya taimusu addu'a. Haka da aka gama yakin Uhudu aka wahal da musulmi, aka kashe 70 cikinsu, aka rauna 70, shi ma ya yi ta yin addu'a irin wannan, yana la'anta su, sai Allah ya sauka da laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin ba naka bane na wanda za la'anta ko wanda zai la'anta. Aw ya tuba alaihim, Allah ga dama zai karbi tubansu, aw yu'adhibahum. Da ya saukar da haka sai sahabbai suka gane cewa Allah zai karbi tubansu ne, saboda yace aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum, ya fara ambato aw ya tuba alaihim, fa innahum zalimun, abinda suka yi sun yi zalunci, kuma haka Allah ya karbi tubansu. Duk sune su Khalid bin Walid, duk sune su Abu Sufyan, sune su waɗanda suka zo suka musulunta. na Yazid bin Hindu bint Utba, ita bata hito yakin ba, amma dai duk ciki duk sune. Kuma daga baya Allah ya karbi tubansu da suka tuba, da ya nuna shari'a tana ga Allah. Allah ya karbi tubansu suka tuba suka musulunta. Abu Talib da yake so yake hazmunta ta, Allah bai karbi dashi ba, Allah bai shiryar da shi ba. Haka kowa yayi addu'a Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da wanda yake so, ba wai
ba wai kawai don wani na dan mallan ko yana da kusanci da wani wali ko salihi dole shi ma sai ya zama na kwarai ba. Haddathana قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. kuna da wahaddathana kuma? نعم. طيب ci gaba. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى عليهم كسر يوسف ولم يذكر ما بعده. قال وحدثنا محمد بن مهران الرازي قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة أن أبا هريرة حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ بعد الركعة في صلاة شهرا إذا قال سمع الله لمن حمده يقول في قنوته اللهم انجي الوليد بن وليد اللهم نجي سلمة بن هشام بن أبي ربيعة اللهم نجي المستضعفين من المؤمنين اللهم اجعل وطاعتك على مضر اللهم اجعلهم عليهم كسنين يوسف. ثم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الدعاء بعد فقلت أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الدعاء لهم قال فقيل وما تراهم القدم. yace annabi ya bar kunut yace ba ga wanda yake addu'a Allah ya kasar da wani ga sun dawo ba ina ba su ne yake addu'a kuma Allah ya kasar da su sun dawo da haka ya bar kunutin. Haddathana على والدني زهير بن حرب قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا شيبان عن يحيى بن ابي سلمة ان ام نجي اياش بن ابي ربيعه ثم ذكر بمثل حديث الاوزاعي الى قوله كسني يوسف ولم يذكر ما بعده. قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن يحيى بن ابي كثير قال حدثنا ابو سلمة بن عبد الرحمن انه سمع ابا هريرة رضي الله عنه يقول والله لأقربن بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان أبو هريرة يقنط في الظهر والعشاء إلى آخرة وصلاة الصبح ويلقول للمؤمنين ويلعن الكفار. sallah nawa ta fito yanzu wadda Abu Hurairah ke kunuti ciki sallah wace da sallah azhar da sallar isha'i da sallar asuba dai mu karanta. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن إسحاق بن عبد الله ابن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الذين قتلوا أصحاب بئر معونة 30 صباحا يلقوا على رعل وذكوان ولحيان وأسية أسد الله ورسوله. قال أنس أنزل الله تعالى في الذين قتلوا ببئر معونة قرآنا قرأناه حتى نسخ بعد أن بلغوا قومنا عن قد لقينا ربنا فرضي عنا ورضينا عنه. wannan shine Qur'anin da aka saukar game da su sune ashabu bi'ir mauna sune wanda annabi ya aika mutum 40 su je su yi da'awa wani gari aka kashe su duka mutum guda kawai ya tsira cikin su to sai Allah ya saukar da wannan ayar da kafin a shahi karatunta an ballighu qaumana an qad laqina rabbana wa radiya anna wa radina anhu da yana cikin Qur'ani da ake karanta daga baya kuma aka shafi karatun shi. وحدثنا عمرو الناقد وحدثني عمرو الناقد وزهير بن حرب قال حدثنا اسماعيل ايوب عن محمد قال قلت لانس هل قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاه الصبح؟ قال نعم بعد الركوع يسيرا. قال وحدثني عبيد الله بن معاذ العنبري وابو كريب واسحاق بن ابراهيم ومحمد بن عبد الاعلى واللفظ لابن معاذ قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن ابي مجلد عن انس بن مالك قالت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا بعد الركوع في صلاة الصبح يدعو على رعل وذكوان ويقول حسية أسد الله ورسوله. wannan su da kabiloyin da suka hada kai suka kashe wayannan mutanen. قال ورثني محمد yayi kamar sajani ya bi kowanne da usayyatu asatillah can zai ce wa salim salama Allah akwai kabilun da suka yi abin kwarai can gaba zai ce wa salim salama Allah wa gafara Allah laha za mu cin mai. قال ورثني محمد بن حاتم قال حدثنا بعض بن اسد قال حدثنا عمار بن سلمة قال اخبرنا انس بن سيرين عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ شهرا بعد ركوعه في صلاة الفجر يدعو على بني أصية. قال وحدثني ابو بكر بن ابي شيبه وابو كريب قال حدثنا ابو معاويه عن عاصم عن انس قال سالته عن القنوت قبل الركوع او بعد الركوع فقال قبل الركوع. قال قلت فان ناسا يزعمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ بعد الركوع.
فقال إنما قرأت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهر يرقو على أناس قتلوا أناسا من أصحابه يقال لهم القراء. wayanda aka aika su ne makaranta Qur'ani annabi ya aika kuma duk suka kashe su. Na'am qultu inna nasan yazumuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qanata ba'da ruku'i qala inna ma qanata Anas aka tambaya don shi mas'alar kunuti ana yi kafin ruku'i ana yi bayan ruku'i abin da yafi ga sallar farilla duk abin da aka rawaito annabi yayi bayan ruku'i ga sallar nafila yayi kafin ruku'i amma wannan hadisin na Anas ya nuna Anas ya bada fatawa annabi ma yana yin ruku'i kafin yana yin kunuti kafin ruku'i don haka wanda ya kafin ruku'i babu matsala wanda ya yi bayan ruku'i kuma babu matsala sai dai hadisai da suka zo da yawa sun fi tabbatar da cewa a sallar farilla annabi bayan ruku'i ya yi kunuti na? wasu malamai sun ce ana iya bayyanawa saboda abin da ya zo na cewa kunuti annabi yana daga murya da shi ana jiyawa don haka suna cewa ana bayyanawa kuma don shi suka san abin da ma yake faɗi suwa yake wa addu'a ga abin da yake faɗi da yi قال وحدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عاصم قال سمعت انس يقول ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد على سريه ما وجد على السبعين الذين اصيبوا يوم بئر معونه كانوا يدعون القراء فمكث شهرا يدعو على قتلته قال وحدثنا ابو كريب قال حدثنا حفص وابن فضيل الحاء وحدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا مروان كلهم عن عاصم عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث يزيد بعضهم على بعض وحدثنا عمرو الناقد قال وحدثنا اسود ابن عامر قال اخبرنا شعبه عن قتاده عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم قرأ شهرا يلعن رعلا وذكوان وأسيا اسوا الله ورسوله قال وحدثنا عمرو الناقد قال حدثنا اسود بن عامر قال أخبرنا شعبة عن موسى بن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ شهرا يدعو على أحياء من أحياء العرب ثم تركه قال حدثنا محمد بن مسنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت ابن أبي ليلى قال حدثنا البراء بن عازب anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqnutu fi subhi wal maghrib kaga yanzu magriba ta fito ko salloli da wacce sallata da azhar ta fito da wace da asuba da isha'i da magriba Imam Muslim bai fitar da hadisi annabi yayi kunuti a sallar la'asar ba amma ya fito ta wasu wurare a hadisai ingantattu amma Muslim ya fitar da wayannan sallolin guda hudu su dai ne har mu kai karshen babin ba za ku ji sallar la'asar ba tayyib قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا ابي قال حدثنا سفيان عن عبد بن مره عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن البراء قال قرات رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفجر والمغرب قال حدثني ابو الطاهر احمد بن عمرو بن السرح المصري قال حدثنا ابن واهب عن الليث عن عمران بن ابي انس عن حنظله بن علي عن خفاف بن ايماء الغفاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاته اللهم لعن بني لحيان ورعلا وذكوان وأسية أسوا الله ورسوله غفار غفر الله لها وأسلم سالمها الله كاغني ko wani ya ishtiqaqi daga sunanta sant قال وحدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل قال أخبرني محمد وهو ابن عمرو عن خالد بن عبد الله بن حنملة عن الحارث بن خفاف أنه قال خفاف بن إيماء ركع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم رفع رأسه فقال غفر الله لها وأسلم مسالمها الله ووصية أسد الله ورسوله اللهم العن بني لحيان والعن العلن وزكوان ثم وقع ساجدا قال خفاف فجعلت لعنة كفر من أجل ذلك sai aka dinga la'anta kafirai saboda wannan abin da suka yi jama'a kowa ya dinga yi haddathana قال وحدثنا يحيى بن أيوب haddana akwai wa haddathana يحيى بن أيوب قال حدثنا إسماعيل قال وأخبرني عبد الرحمن بن حرملة عن حنظلة بن علي بن الأسقع عن خفاف بن إيماء
بمثله إلا أنه لم يقل فجعلت لعنة الكفر من أجل ذلك. طيب ne ya kamata mu dakata kuma tambayoyi ma minti biyu za mu yi saboda lokaci. To in bayan fara da dama sai in zo gare ka. Bismillah. Sai ka bude baki. Zai yi idan ladan ya zo, idan liman ya zo babu kamar yanzu wasu masallatai ko da kake zuwa babu kowa ba kai an liman kuma za ka yi kiran sallah babu abin da zai hana haka. Kana iya ce mai ina zan zauna kwarai da gaske kana ce mai ina zan zauna. Haka a irin ofis akwai irin inda wanda kwata-kwata ga inda baki ka zama. A'a in ya kana rashin adalci bismillah. Inda ake bayyana da inda ake ba a bayyana. Idan ka bayyana inda ake asantawa. Ko kuma kamun asanta inda ake bayyana. Da asira ko hukunta kai nawa. Inda maliki akwai hukunci a kanka. Misali mafi yawan mata ko su iya karatu to ya ko su kadai cikin ɗakin wasu sai sun je ko ba su ba sa bayyanawa. Kaga ma? Sannan kuma inda kace haddasa na uwa nan da rashin wa'annan su kuma. Na farko bayyanawa da asaitawa inda malikiya wanda ya bayyanawa zai yi qabliya wanda ya asaitawa zai yi ba'diya saboda barin bayyanawa ragewa ne barin asaitawa wato bayyanawa inda ake asaitawa ƙari ne amma gaskiya ba a kauli mafi inganci babu sujuda akan shi saboda kana yusmi'una al-ayata ahyanan annabi yana sallar azhar wata yana jiyar da su aya yana dan bayyanawa so asaitawa da bayyanawa baya cikin inda ya wajaba ayi sujuda sahu mata da a cikin gida suna da zaɓi in suka ɗan bayyana ya fi rashin bayyanawa ya kasance sun yi karatu tunda babu mai jin su kaga cewa mata ba su bayyanawa domin murya su al'aura ne a irin masu malaman da ke akwai malaman da ke ganin haka cewa murya su al'aura ne bai kamata ba kada a fitinu to amma a irin yanzu da gidaje inda dan karatun da ake na sallah ne ba a ji makwabta a da gina karama ce kuma ana ji nan take babu hayaniya da sauransu yanzu ba a ji sannan kuma yanzu mata suna mudale a musulunci suna musabaka suna zuwa university suna presentation gaba aji suna zuwa kasuwar dan kure suna ciniki da mutane duk sai sun gaba su dawo gida ko sai su ce wai muryar su ka aji muryar kan mijin su ya ji muryar su al'aura ce bai yi ba tayyib taka ta karshe wawu idan aka ce haddathana da wa haddathana to imam muslim da shi da wasu ya ji hadisin ba shi ɗaya ba a makaranta ya ji in bai sa wawun ba shi ɗaya ji da shi da malamin wannan zai iya shiga cikin mutane da ake cikin ramadana na tarawih ko kuma tahajjud mi zai shiga ciki ban fahimta ba wai misali ana son akan wani dalili shi kurutun da ake yana da dalili ne hadisi ingantacce hadisin Anas Albani ya inganta shi cikin Irwaul Galil da cikin waye shi wanda ake na sallar nafila shi na da hadisi ɗaya ga hadisin Hassan bin Ali bin Abi Talib cewa annabi sassa ya koya mai addu'a da zai yi in ya zo kunuti kuma ya koya mai yayi kafin ruku'i don haka abin da ya fi a kunutin da ake na Ramadana ko wanda za ka yi kai ɗai a sallar nafila to ka yi kunuti kafin ruku'i saboda annabi sassa haka ya koya ma Hassan bin Ali bin Abi Talib amma in na farilla dai ka yi bayan ruku'i in ka canza wani kan mai sai wani babu matsala ga alama kana da wani abu a kai ok to to lokaci yayi uku muka yi to idan kai sai mu yi biyar shikenan wasu malamai suna ganin bakin Imam Nawawi ya kawo shi anan cewa wasu malamai suna ganin bakin wannan ake tsayawa kamar shine mazhaba Imam Ahmad mafi yawan malamai suna ganin in mutum ya kara cikin addu'a babu matsala
sa ji ku tsaya ku ji tambaya mai muhimmanci yake yi. Bismillah. Kunna kai ba kawai kake wala abubakar baka iya kunna microphone ba. Asha daga wancan mala abubakar buɗe baki da sauri. Ya waye baya zuwa shagon masallaci. Wannan watan bai je ba. Ya ba zuwa wata 3 bai je ba. To ya yake bismillah. To ya yake kunji yana halatta al'anci wanda ya kato bara cikin addini ko cikin musulmai shi ko ba musulmai ke bai naka samu shi cikin nan cewa annabi ya la'anci wa to yana halatta ka la'anci kahirai da masu waye amma kama sunan mutum ya la'antai yanzu kawai don baka zo shaga ba sai ya kununcin ce Allah la'ani abu ba ya ko kai wani abu ba a haka nan ba a la'antar muayyan saboda zai yi ya zo ya musulunta gaba ɗaya babu inda annabi ya kama sunan wani ciki shedan dai bata shedan ake cewa wanda dai aka tabbatar da cewa zai mutu akan kafirci shine shedan ba bai amince sunan kowa ba buɗe ka nuna wani amince sunan wani kabila ta zakwan da rila da duk kabilu ne wanda suka yi amma ba mutum bane bai kama sunan mutum guda ba babu mutum guda adi babu da buda kahin ma laysa laka bil duk kahin laysa laka bil amri ai laysa laka bil amri na kabilu ne da mutane yanzu ka ba min sunan mutum guda gaba ɗaya baka samu kawo mu wani hadisi akwai aya tabbata da abi lahabin an tabbata zai mutu akan kafirci tabbata da abi lahabin shi an tabbata zai mutu akan kafirci daga ko yanzu in ka samu wanda ka tabbata zai mutu akan kafirci zaka iya mai haka kace ka tabbata zaka je ka lanci mutu ya dawo ya fika imani in baka yi annaya ba saboda muayyan ba ai ba a kama sunan wane don Allah ku yi hakuri tun da zubariya ta buga wani sati mai zuwa isa raba da sauyi shara sati mai zuwa ina wani masallaci